بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا غانر الحميس بيرغ وتنزل الحجة، hijira na da shekara 1442 wanda ya daidai da 15 ga watan Yuli miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau an abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami', rawahu muslim. hadisin mu na yau an karbo shi daga babban sahabi Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr, yarda Allah ya tabbata a gare shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki daya. Wannan babban sahabi Abu Huraira shine rawaito yace manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami', ma'ana ya ishi mutum tarin ƙarya, ya ishi mutum ya zama ainihin babban makaryaci shine mutum ya zanki ba da labarin duk abin da ya jiya. Ma'anar hadisin kenan takeice Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana bayanin cewa ya ishi mutum ya zama makaryaci, ya zanki bayan ainihin gayin duk abin da ya jiya, duk labarin da mutum ya ji an gayi kawai mutum ya zanki ba da labarin shi, to wannan kadai ya ishi mutum ya zama ainihin tarin makaryaci, saboda ba duk labarin da mutum ya ji ba ke zama gaskiya ba. Tabbat daga cikin wasu labarukan akwai ƙararraki. Allah subhanahu wa ta'ala yana gayya a cikin alƙur'ani, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ma'ana, ya ku wanda kuka yi imani, idan wani fasiki, idan wani mutum ya zo muku da wani labari, to ku tsaya ku tantance tukuna, ku tsaya ku tabbatar cewa hakan ne ko ba hakan ne ba, da ko da kuna son ku gayi ko kuma kuna son ku aikatar da wani abu, don kada ku je ku yi ainihin wani abu a cikin jahilci daga baya kuma kuna nadama abin da kuka yi. Kenan dan uwa, yayin da ka samu wani labari, ka tsaya ka tantance tukuna hakan ne ko ba hakan ne ba, ko da ma abun ya inganta, ka tsaya ka yi nazarin cewa shin idan na gayi akwai alkhairi ko kuma babu alkhairi. Idan babu alkhairi, wallahi ka yi shirin ka shi ya fi zama alkhairi a gare ka. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya maido da mu akan koyarwar addini maidowa na gari. Allah ya samu daga cikin bayan shi na gari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karba da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin walhalu kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yayi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.